wala talmizu anfusakum. Allah ce kada ku aibata kawunanku. Allamzu shine aibatawa. Kada ku aibata kawunanku, kar mutum ya aibata kansa. Kar kuma ya aibata wani. Ma'ana wala talmizu anfusakum, ma'ana kada ku lamaza sashinku. Kada ku aibata junanku. Wailun likulli humazatin lumaza. In ka aibata wani, tamkar ka aibata kanka ne. Saboda haka kada ku aibata junanku. Wala tanabazu bil alqab, kada ku dinga jefa junanku da laqabi. Nabzu bil alqab shine ka ambaci wani da laqabin da bai yaso. Ma'ana kada ku nunawa ko kuma ku kira junanku da sunan da bai yaso. Shi yasa yace bisal ismul fusuq ba'da al iman. Idan mutum akwai sunan da bai so ka kira shi, karka kira shi da shi. Ko wani sunan na yaranta, akwai sunan da aka yi na yaranta, aka yi shekaru ba ku haɗu ba, za ka yi ka kira shi da wannan suna don ya gane cewa kai ne. Wannan babu ne, ka tunatar da shi. Amma wani zai yi wani abu, wani sunan shi na yaranta ɗin suna ne na rashin kunya ko na shashanci. Yanzu kuma aka kira shi ma shi ya tuba, ba ya so a kira shi, to kar a kira shi. Ko kuma mutum a dinga kiransa da wani kamar yadda ake sa wa malamai a makaranta. Ɗalibai suna da irin wannan. Malami yana kaji, yanzu kaga ana tsokana. Malami yana karantarwa, in yana faɗin wata kalma da yawa sai a dinga kiransa da shi. Go.